auta ku tafi auta ku ciro min kayo yaran nan. Ranka ya daɗe kakar wani ba alhamdulillah an samu amfani. Na ga garin nan na duniya da shi da aske ke wai nan malliman ne. Malliman yana ta ana mai suka gaskiya bana an samu amfani nan. Gaskiya bana an samu amfani. Garin nan namu na duniyar yara ai shi ci gaba ke da aske mu da fatan Allah ba mu zaman lafiya. Amin sun ba amuran da dade. Amin sun ba amuran da dade. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da gani na mu. Abin da yake faruwa a duniyar yara, kowane layi ka bi sai ka haɗu da mahaukata, ko mahaukatan masu rasa abin da aka taimaka kana ruwa. Subhanallah. Da suke mai gari kalau. Da suke gari kalau. Gari lafiya abu daga wasu na da shi. Ba abin da aka musu. Ba abin da aka musu. Kada suke taba kowa. Ka sa a yau kuwa ba. Ai ya mata a zama ya kama. Akwai abin da nake son faɗa mai suka na aka kira ka. To, ina jin ka mai gari. A lokacin da Malam Babangida ya zo garin nan namu, ya faɗa min wata magana. Ina jin ka ranka ya dade. Ya faɗa min cewa bayan ya bar garin namu na duniyar yara, akwai wasu mutanen da su suna yau a gari, suna faɗa wata maganganu. Ya ce kira suke a taɓa su, ko kuma a kuwar ɗaya a cikin su. Ni kuma a matsayin na sarki na gagara. Gari a cikin rayin sani mutanen garin sun da ke daya. Ya ce wani mutanen shidanu ne, ba za mu iya tare su ba ko kuma mu yaƙe su, dole an tafi neman sa. Ni mutanen fadar nan an kai su, yanzu saura kai. Ne ka ga ɗayan ne kama da ka tafi nan, ka je ka nemi nan malamin nan. Ga shi mana shi a baka wani duk wanda zai tafi neman shi, a bashi wannan ya sa a hannunsa. To shi kenan mai gari. An gama. Da Allah dage a nemo shi. Don Allah da za a nemo shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni sunana Babangida FBB, Darakta, Kyamaraman, Edita na cikin wannan bidiyo naku mai suna Duniyar Yara. Muna gayyatar ɗan uwa duk mai buƙatar a yi mar bidiyo na waƙarsa wacce ya yi, ya tuntuɓe mu a nombar wayarmu. Duk mai buƙatar shiga ƙungiyarmu a buɗe take. Shi ma ya neme mu a nambar wayarmu. Bisalam, she mun ji ku daga naku Babangida HBB.